Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadisul hadi wasittuna hadisi na 61 qala sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah jira da insha Allah sabata gare shi yace idza da'a ar-rajulu imra'atuhu ila tarashihi idan mutum idan miji ya kira matarsa zuwa shifadarsa ma'ana su zo su kwana tare si jima'i falam ta'atihi sai ta ki zuwa wannan kiran da ya mata na su zo su saidu fabata sai waye gari fabata garbanan alaiha har daga wannan lokacin da yace ta su zo su kwanta tare ta ki zuwa har gari ya waye yana jin haushin wannan kiran da ya mata su zo su kwanta tare bata zo ba to wannan laifin da tai la'anata hal mala'ikatu malaiku za su fara tsine mata tun daga lokacin da ya kira ta take zuwa hatta tusbiha har gari ya waye suna tsine mata Allah ya tsine miki sai ya tsine na duk shi tai har gari ya waye rawahu ahmad ahmad ne ya rawaito wannan hadisi ma'anar wannan hadisin mutun ya zo lokacin saduwa da matarsa yana so a sadu kuma ba wai matsala bace na wanda ba za a iya saduwa ba take da shi sai ta ce ba za ta sadu da shi ba to ci ji haushi ji wannan magana wannan rashin zuwan da ta yi dan su saru har gari ya waye to mala'iku za su fara tsine mata daga lokacin da take zuwa wannan wurin za su yi ta tsine mata har zuwa asuba har zuwa gari ya waye su ma suna tsine mata abuci to wannan shine ana nuna adalci da karfi namiji idan yana da bukata akan matarsa dole ta yi masa Ahmad ne ya rawaito wannan hadisin Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode